Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Daurawa ya ce duk mai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kare mai kyau. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Daurawa ya bayyana cewa tabbas duk mai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta baya karko mai kyau. Ya tabbatar da cewa shi wannan layi ba a taba bashi ba domin shi manzon Allah kololuwar girma ne da kima wadda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ɗaukaka shi akan komai a duniya. A wani hannu kuma za ku ji fitaccen malamin addinin musuluncin Sheikh Ahmed Gumi ya shawarci gwamnatin jihar Kano ta saki Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara tare da daina kame-kamen kalamai a jihar. Sheikh Gumi ya ce ya kamata gwamnati ta samar da tare na baiwa kowa yancin yin wa'azi cikin hikima da lumana domin gujewa rikice-rikice ta hanyar walwalar addini. Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya shafe kusan shekaru 4 yana tare a gidan yari tun lokacin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Gumi ya jaddada cewa kawo ƙarshen takurawa malaman addini zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da fahimtar juna a Kano da Najeriya baki daya. To masu sauraro ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.